bismillahir rahmanir rahim masu kallo an ji TV barkamu da warhaka barkamu sake saduwa daidai wannan lokacin a cikin shirye-shiryen mu na wannan mako kuma zan kokari ne mu tattauna ne akan bangaren tafiyar izalti bid'a wai kamar suna ganin cewa anan gidan duniya mutum ba zai yi addini ba sai da shugaba don ganin muhimmancin wannan darasi kokari ku miƙa wannan tambayan ga shugaban majalisar malamai na kasa na izalti na hadir kungiyar nan da bid'a wai sun shine Sheikh Sani Yahya Din akan Allah barka da jami'i assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon sauraron ba tare da wani bata lokaci ba zamu kokarin fanzama cikin shirye-shiryen mu na wannan makon zamu tattauna da shi akan tafiyar kungiyar izalti bid'a wai kamar ta suna akan Allah zamu koma gare ta kai ne shahararren malami mai gwamnati farkin Allah kuma kai ne shugaban majalisar malamai na hadiddiyar kungiyar nan na izalti bid'a wai kamar ta suna na kasa shin a halin yanzu ganin cewa yanzu an yi shekara 22 ana da buga shi ta a lokacin da an haɗe shekara guda shin wani nasarori aka ci ne menene aka ci ne أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم يا جماعة المسلمين الحمد لله كما يدعى كي بياني نتنبير دككي جمدا kungiyar jama'atu izalati bid'a wa iqamati sunna sananniyar kungiyar wa'azin musulunci da Allah ya nufi a Sheikh Isma'il Idris bin Zakariya da kafawa wacce a bana tana da shekara 35 da kafawa wacce ya kafa ta a wannan babban birni na jihar Filato inda nan ofishi na yake ka same ni don a lokacin da ya kafa ta din a matsayinsa na ɗaya daga wato sojojin Najeriya shi kuma hatta a cikin aikin sojan ya yi fice wajen karantar da addini shi yake jagorantar sojoji dubbai wajen limanci aka maccanje aka kawo shi wannan jiha ta Filato a babban barikin da yake nan rukuba barik to daidai wannan lokacin sai ya zamanto sakamakon wa'azin da ya ci gaba da yi cikin barikin sojan da zuwa wannan babban birni da ƙauyukan wannan jiha ta Filato da fita waje cikin jihohi musamman makwabta kamar jihar Kaduna, jihar Taraba, jihar Bauchi to sai ya zamanto duk wannan wa'azi ya riga ya gabata sannan tunanin ma a mayar da wannan wa'azi nasa ya zama kungiya to da ya zama hakan nan sai aka kafa kungiyar a nan jihar Filato Jos a alif da 900 wato da 78 kuma aka mata cibiyar gudanar ta a nan Jos to gashi a bakinka a matsayinka na ɗan jarida wanda zai kalli wannan shiri ya ji yadda ka ce kungiyar ta rabu shekara 20 sannan ta dawo ta sake haɗewa sannan sai kana tambayar ci gaba to ba zai yiwu a faɗi ci gaban ba daga shekara 22 ko daga yau sai an ɗauko tun daga tushe kafuwar ta kuma ne ka ce mun ne shahararren malami daga shahararren malamai wanda shahararren malamai shi ne malamin malaminmu a Sheikh Abubakar Muhammad Gumi da shi Sheikh Isma'il Idris bin Zakariya wanda duk su biyun nan Allah ya musu ƙarfin arziki sun tashi a gidan malamai ne
uwa da uba duka. To tunda akan izala kake bayani. Shi Sheikh Isma'il Idris wanda yake yana da asalin inda aka haife shi a karamar hukumar Bauchi ne. Aya da muka sauta a yanzu wani guri da ake kira Gosporam. Kuma mahaifinsa Malam Idris babban malamin musulunci. Mahaifiyarsa malama ce ta addinin musulunci. Sai ya tashi daga gidan malanta ta addinin musulunci. Wani malami yana cewa al-ummu madrasatun idha a'adattaha a'adatta sha'aban tayyibal a'raq. Uwa mahaifiya dangane da danta ko yarta madrasatun matsayinta wata irin makaranta ce ta musamman. Ya kai mai renan ƴaƴa mata mahaifinsu ne kai uwansu aka mutu aka bar maka ko aka baka ruko ko wani daga cikin dangi ko al'umma ta kasa. To in kana renan ya ta mata to ka san abin da kake renan madrasatu wata irin makaranta ce. Za a adatta in kai tattalin wannan makaranta da aka baka reno a hannunka da ya ta mata to bar kallon ta kwaya daya a cikin jinsin mata a adatta sha'aban kai tattalin yankin kasa ne guda tayyibal a'raq mai tsarkin asali da menene wanda zai yi tarbiyyar ya ta mata tarbiyya ta addinin musulunci za ta tashi da ilimi za ta tashi da kunya za ta tashi akan imani za ta tashi akan karatu tana da karatu da za ka koya mata za ta tashi da kamun kai ba za ta zama lalatacciya mai bin maza ba wato ma'ana ba za ta yi zina ba. To kuma ita ya mace tun kafin dan adam ya zo bayan kasa sai ya dade a cikin yatumarsa in ma ya wata shida in ma ya wata tara in ma ya shekara biyar kan ya haife shi dai a cikin yatuma yake sabo ya kai sabo in ya zo duniya kafin ya bude ido ya san waye babansa ma tukuna. Yatuman nan da ya fito daga cikinta a cinyarta zai zama Allah ya kaddara nonanta zai sha Bahaushe saboda sanin musulunci sai ya ce nono mazrar hali wato zai ɗebi wani abu na halayen yatuma. To mu da malam na san yatumar tasa ni da kaina yake gaya mana sashin karatu da ya yi da wajenta ne. To kaga mahaifinsa tsarinsa irin na malamai ne tabbatattu cikin ilimi tunda bai bar gidan iyali matansa da jahilci ba. Kuma bayanin wannan malami da ya ce uwa makaranta ce to ya fahimta ma a jikin Sheikh Isma'il Idris bin Zakariya domin a wajen ya tuma sai fara karatu. Ya yi karatu a wajen mahaifinsa ya ɗau dogon lokaci da yake Allah in ya yi ajiya a jikin bawa sai ya sa masa wata himma ta musamman sai ya shigo cikin garin Bauchi ci gaba da neman ilimi ya fara karatu a wajen wani babban malami da ake taruwa ana ɗaukan karatun ilimi fannoni daban-daban na shari'ar musulunci a wajensa ana kiransa wato malam Ahmadu na kan kusurwa
ga gidansa a kudu kadan da fadar mai martaba sarkin bauchi ye karatu Sheikh Isma'il Idris a wajen malama da kan kusurwa shekara da shekaru da yake shi ilimi ba a kare shi sai ya tashi dan ci gaba da samun ilimin kuma ya koma wajen babban limamin Bauchi wato limam Mahmud wayannan maluma tun daga gyatumarsa da mahaifinsa da shi wannan malami na kan kusurwa da limamin Bauchi gaba daya ta gamma da kumullahu bi rahmatihi Allah ya dillibe su da rahmatarsa Sheikh Isma'il Idris daga nan ya tashi ya tafi gunnan zazzau Zaria ya duka karatu a gurin maluma daban-daban da zarar kana son ka ji yadda aka yi wato yada ilimi da karatu na addinin musulunci a Najeriya nan kafin zuwan turawa da bayan sun zo to sunan Zaria zai fito sunan Gwandu zai fito to ya zauna a Zaria malam yayi shekaru yana bin maluma yana ilimi daga nan sai Allah ya nufi malam da tafiya Jalla babbar Hausa birnin Kano ya bi kuma malamai na addinin musulunci ya karanta fannoni na fiqhu na hadisi na tafsiri abinda Allah ya nufi ya karanta sai yayi bayan haka bai wanda Allah ya Sheikh Isma'il Idris a lokacin an bude wata babban makaranta SAS wacce da ake kiranta law school a Kano wanda malamai ne manya gogabu wanda suke karantar da duniya suke karantar da al'umma su aka dauko su ake sa su don a koyar da su tsari na tafiyar karatu na zamani daga aji daya sai kaza sai kaza sai kaza sai kaza sai Sheikh Isma'il Idris bin Zakariya ya shiga wannan lokacin din kuma tama ya ga da Allah ya baiwa ga Najeriya bayan ya fito sai ya zo ya kama aiki a jama'atu Nasrul Islam mai headquarter a Kaduna zamanin Sardauna Allah ya dindibe shi da rahama ta sa